abin nan a cikin tashoshi inda ake hawan mota. In ka zo tasha kana cikin mota kana jira kafin a ce mota ta daga, za ka yan bara suna ta kewaye suna kewayawa suna zagayawa cikinsu wanda ana sata ana bara in kai sakaci ma su yi ma sata wannan wurin wayanda suke sata daga cikinsu. Kamar yadda daga cikin wuraren bara abuwa burbuyi tsohon gidajen mutane wanda za ka mutum ya zo ya kwankwasa ma kowa in ka hito ya ce taimako yake so ko yana bara ne ka gan shi da ɗan burgaben shi ko ɗan buhun shi idan ka ba shi hatsi ko shinkawa ya rika zubawa a ciki. Wani lokaci kuma irin ɗaliban nan ne yan bara, ɗaliban makaranta masu bara mutum zai zo da ɗan kwanan shi a zuba mai abinci ya gaba. Wani lokaci za a yi suna ɗan su waƙe, suna yin waƙe ta yadda dushen hankalin kai. Waƙe-waƙen nasu suna da yawa. Yana ɗaya daga cikinsu wanda ba ni manta da shi a wanda suke ce ma wanda ba taɓa jin da na haka ba. Abin ya tsaya bakin kowa yana ce ma a tungulo tuwon nan mai daɗi. Uwar gida tana samun lada. Haka za ka yi ana ta yawaitawa. Wani lokaci ko daɗin waƙar ko in ce ko dan daɗin waƙen za ka ɗan tungula mutum abinci. ‘Yan musulmai bara tana da illoli masu yawa. Sannan kuma bara tana da hukunci a musulunci. Idan muka dubi gaba ta hukuncin bara, al-Imam an-Nawawi rahimahullah a cikin al-Minhaj sharhin Sahih Muslim lokacin da yazo yake sharhin da ya kulla babin hadisan da al-Imam Muslim ya kawo wanda suke hani game da roƙo ko bara ko neman wani abu a wurin mutane, sai ya ce maqsudul ba wa ahadithuhu an-nahyu 'ani as-su'al. Ya ce manuwar wannan babin da kuma hadisan da suke cikin shi shine hani game da roƙon mutane, wato bara ko kuma roƙo. Sai ya ce wattafaqa al-ulama alayhi idza lam takun darura. Yace kuma malamai sun yi ittifaki ba ko sabani kan cewa musulunci ya hana bara sai dai illa lura ta ɗauki mutum zuwa ga roƙi mutane ko ya tambaye su wani abu a hali na lalura, to a wannan halin musulunci yakan yi wa mutum sassauci. Shi ma ba kamar da bara sana'a ba. A za ka nemi taimako gwargwadon bukatar kuma shi kenan ka daina tambaya. Wannan maganar Imam Muslim ya yi Imam Nawawi ya ga cikin mujalladi na 7 shahi na 127. Al-Ghazali a cikin littafin shi Ihya Ulumuddin, taban kun san cewa Ghazali sufi ne, kuma littafin shi Ihya Ulumuddin akwai banna da yawa a ciki. Shi yasa maran su da suke ce mai imatatu ulumuddin, wai kashe ilimin muka na addini. To akwai malaman sunna da suka bibiyi littafin ababen da suke da alkhairi suka samu, irin su Ibn Qudama cikin Minhaj al-Qasidi. To duk da haka amma wani lokaci aka samu malamai sukan dan ɗebo waɗansu abubuwa da suke ganin sun dace da gaskiya ce. To Al-Ghazali yana cewa as-su'alu haramun fil asl. Roƙon mutane ko bara yace asulin shi a musulunci haramun. Wa inna ma yubahu bi darurati. Kadai ana iya halatta ma roƙon mutane ne a halin larura aw hajatin muhimmatin qaribatin min ad-darura, ko wata bukata mai mahimmanci wadda take kusa da larura. Babban malami Ibn Qayyim a cikin Madarijus Salikin yana faɗa a mujalladi na 2 shahid 222 yake cewa al-mas'alatu fil asli haram. Roƙon mutane ko bara ko neman abin hannun mutane asli haramun. Sai ce wa inna ma ubihat lid-darura wa lil-hajati wad-darura. Ana halatta mutum ne ya roƙi mutane idan ya samu kanshi a cikin hali na lalura ko kuma bukata mai tsanani. To akwai hadisai masu yawa da nassoshi masu nuna cewa bara da roƙon mutane haramun ne, wanda za mu zo a kan su insha Allah ta'ala. Wani zai iya tambaya ko mice ce illar da ya sa musulunci ya haramta roƙo ko bara?
malaman musulunci sun bibi illolin da ke cikin bara da aibukan da ke cikinta wanda dalilinsu ya sa musulunci ya haramta bara. Daga cikin illolin na farko dai akwai izharu shakwa min Allah, akwai bayyanar da koken da kake ma Allah. An fahimta? Saboda lokacin da ka zo kana roƙon mutane ko kana bara, ka zo kana tallar talaucin da Allah ya jarrabe ka da shi. Rishin da ke gare ka shi ne kake tallata wa mutane. To kaga wannan yana nuna kamar kana koken Allah ne a wajen mutane. Kamar kana nuna wasu to Allah nan bai bani ba. Ya hana ni ku ya ba. Da haka yana roƙon ku bani. Shi yasa ma wani zaka ji ai ya gayyi a sarari ya ce ku ba mu Allah ya ba ku. Ko ya ce Allah ya ba ku ba mu. Duk zaka ji wannan ainihin bakin su. Sannan kuma shi mumini asali yakan kai koken shi ne a wajen Allah. Idan yana cikin tsanani ko yana cikin bukata, to wajen Allah yake kai bukatar shi, Allah ya biya mishi. Shi yasa kuka ga annabawa Allah idan suna da damuwa ba su kai dole mutane. Annabi Yaqub lokacin da ya shiga damuwar rishin annabi Yusuf, lokacin da ƴan uwan suka dauke shi din nan, Allah yake kai game da annabi Yaqub yake cewa inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Yace damuwa ta da bakin ciki na ina kai koken shi ne a wajen Allah. Da kada ka kai kukan Allah a wajen mutane. Sannan illa ta biyu da ke cikin bara, duk wanda yake bara yana kaskantar da kai shi. Shi ne za ku lura cikin hadisan da suke bayani kan roƙo da hana bara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Hannun da ke sama yayi hannun da ke ƙasa. Duk lokacin da zaka bai wa mutum kyauta ko zaka yi mai sadaka, da wanda yake bayarwa da mai karban waye hannun shi ke kasa, kai da ake ba kai da hannun ka yake kasa. To yadda hannun ka yake kasa din nan har a mutunci kai ya kasa. An fahimci wannan? To annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya gai cewa bai dace ga mumini ba an yuzilla nafsahu, ya walakaitar da kanshi, ya tuzartar da kanshi, kamar yadda wannan hadisi din al-Imam Tirmidhi ya yi rawaito shi kuma hadisi ne sahihi kamar yadda Sheikh Al-Albani ya ingantar da shi. Sannan kuma illa ta uku wadda ke cikin bara, wadda ya sa musulunci ya haramta ta, idan ka lura mai bara da roƙo yana cutar da wanda yake roƙo. Tunda asali dukiyar shi yana sa ku. Akwai lokacin da ma za ka dami mutum ne, ta yadda ya baka har a ran shi ma ba cikin jin daɗi yake ba. Kawai dai zai baka ne don ka shawa mai lahiya. Musamman maroƙa masu kiɗan nan, mutum ya zo ya taima kiɗa shi kan wani ɗan wani ɗan zaki shi kan damisa da sauransu don ka bashi, ya cutar da kai. Haka wanda zai rinka bibiyar shagunan mutane yana cutar da su. Ka zo kai musu ƙari, musamman ka ga wani har da ƙarya yake hada, ya hada musu ƙarya kaza da sauransu. Yau ka zo ya baka, gobe ya baka, banda gobe ya baka, gata ya baka, har a waye gari ma kana cutar da shi. Da kuma ka'idar musulunci ba ka cutarwa ba a cutar da kai, wanda ta ce ka'ida ta musulunci. Waɗannan illolin guda uku gaba ɗayan su Al-Ghazali ya ishara gare su a cikin Ihya Ulumuddin. Sannan kuma Ibn al-Qayyim rahimahullah shi ma yayi bayani kan illolin bara din nan, illolin roƙo a cikin Madarijus Salikin shi ma. Na da cewa wanda yake gani cewa duk wanda ya zo yake roƙon wani, to kamar ya bayyana da buƙatar shi ce da matsalar zuwa ga wani Allah, wanda mumini bai kamata ya haka, wanda wannan yakan taɓa ikhlasin ka da tauhidin ka. Sannan kuma wani lokaci kakan zalunci wanda ka zo roƙon, wani lokaci ma mutumin baya da ma'amu. Da akwai wanda in ka zo neman biyan bukata wajen shi yakan iya zuwa ya ci bashi don yin biya mata ka bukata, ko kuma ka ɗora mai nauyin abin da baya iya. Sannan a ciki ka zalunci kanka, kai da kanka ɗan bara, saboda mutuncinka da fuskarka da kimarka duk ka zubar da wannan mutunci. Matsala ta gaba, akwai ayoyi da suka zo cikin Qur'ani masu bayani kan irin zaka ji Allah yana cewa wasa'ilina da masu roƙo, ko wasa'ilina da masu tambaya. To akwai ayoyi da suka zo a cikin wannan cikin Qur'ani, game da wannan cikin Qur'ani. Daga ciki akwai aya ta 177 a cikin suratul Baqara da Allah ya bayani cewa laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib
har zuwa inda yake cewa wasa'ilina, sai Allah yake cewa Allah yana cewa atal mana, yana daga cikin ayyukan imani kenan mutum ka bayar da dukiyarka ala hubbi, bayan kana son dukiyar ka bayar da ita ga zawil qurba, makusantanka, wal yatama, haka ka baiwa al yatama wanda suke marayu, sannan Allah ya ce wal masaki, ka baiwa miskinai, wabn sabil, da wanda yake dan tafiya ne da guzurin shi yanki, sai Allah ya ce wasa'ilina, da masu zuwa su tambaye ka. To me yake rida sa'ilina? Sai Allah ya ce wa fir riqab, da wanda suke bayar da dukiyarsu domin yantar da bayi. To wasa'ilina din nan, malaman da suka gamsu da yin bara, zaka je yana daga cikin shubuhohinsu sai su ga wannan aya su ce Allah ya ce gashi ma na daga cikin alamun imani a same ka kana baiwa 'yan bara dukiyarka. An fahimci wannan. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a cikin tafsirin shi al-Thamin, shi yana cewa wannan ayar abinda a fassararta shine su masu roƙon an hana su yi roƙo, amma kai kuma an maka umarnin ka ba su. An fahimta? Shi haka ya fassara aya. To amma idan kuma maganganun malaman tafsiri wanda ba Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ba, Ibn Ashur a cikin littafin at-Ta'lim wa at-Tanwin mujalladi na 2 shafi na 131 yake cewa wa dhakara as-sa'ilina, a cikin wannan aya Allah ya kama masu tambaya, masu roƙo, sai ya ce wa humul fuqara, wannan su ne talakawa, miskinai, mabukata. An fahimta? Har daga ƙarshe yake cewa ya ce saboda ma'ana falauta haƙaƙa ghina sa'il lama shuri'a lahu i'ta'uhu li mujarradi su'ali. Ibn Ashur yana cewa ita wannan ayar wanda suke as-sa'ili ne da ake magana akan su ne wanda shari'a ta yarda musu su nemi taimako. Tunda akwai mutanen da muka ce shari'a ta ba su damar su tambaye mutane ko su roƙe su ko su nemi taimako. To su ne waɗanda Allah yake magana akan suna wasa'ilina, ma'ana masu neman taimakon da suna cikin hali na larura ko suna cikin bukata mai tsanani. Kaga su waɗannan tun da ya halatta su tambayi mutane, to ba su ɗin kuma alamar imani ce. An fahimci ma'anar aya? Haka kuma za ka ga a cikin suratul Baqara Allah madaukakin sarki yana faɗa aya ta 273 yake cewa lil fuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi, sai yace yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum, sai yace la yas'aluna an-nasa ilhafa. A cikin wannan aya yake Allah yana cewa dukiyar nan da ake bayarwa fi sabilillah ana bayar da ita ga talakawa, wanda su wannan talakawan an daure su a cikin hanyar Allah, wanda sanadiyar fi sabilillah aikin Allah da suke da aka daure su ba su da damar ma su je su nemi abinci. An fahimta? Kuma idan wanda bai san su ya gansu ba, za ka yi tsammanin cewa ma mawadata ne, saboda suna rike kawunansu daga roƙon mutane. Amma Allah ya ce kana gane su da alamominsu, ba sa roƙon mutane ilhafan da naci. An fahimta? A wannan ayar Allah yana bayanin su wane ne kamata a baiwa sadaka. Mujahidai wanda suke zuwa jihadi a cikin hanyar Allah, wanda su sun shagalta kullum suna cikin jihadi. To kaga shagaltuwa da suka yi da jihadin nan, sai jihadin ya sama ba su da damar su yi kasuwanci. To idan aka zo ana hidda dukiya fi sabilillahi, ko aka zo ana bada zakka, ko aka zo ana taimako, ko aka zo ana bada sadaka, to waɗannan sun cancanci a masu. An fahimta? Saboda shagaltuwarsu da suka yi da ni da aikin Allah. Haka malamai suke cewa yana shiga cikin wannan babin malamai da ɗalibai. Malamin da ya shagaltu da karantarwa, wa'azi, da'awa, rubuce-rubuce ta haƙiƙi da sauransu. To zakka, idan fakiri ne, ba wai malantar kadai ba ko ɗalibtakar kawai, idan fakiri ne to ana ba shi.
an fahimta, wanda idan kun lura a ƙasashen da har yanzu suna kwatanta bin tsarin musulunci ko suna bin tsarin musulunci, za ga akwai wizara ta shu'unul islamiyya, minister ta affair na harkokin musulunci, to za ga ita ke nada limammai, ita ke musu albashi, malaman makarantu da ke karantarwa cikin masallatayya da islamiyya suke biyan su, ko kuwa a hidda wakafi, wanda wannan wakafin malaman da ke haddatar da yara alkur'ani, malaman da ke limanci, ke da'awa, ke huduba, su ake ma albashi da wani. Sun saboda wani lokaci idan aka ce duk malamai da ɗalibai kowa ya je shiga kasuwa, to da'awar ko ilmantarwa ɗin za ta iya samun cikas. To amma idan kana rayuwa cikin irin al'ummomin wanda ba cika damuwa da ɗaukar nauyin ɗalibai da malamai ba, to ga in kace za ka yi kwanci ƙarshen da kai ma sai ka kuma bara, ko ƙarshen ta bashi yi maka yawa, to ana ɗan jin nauyin ka ustazu, ana baka rawar gari a daina baka, har ya kai inda a nan kwanar ana bin ka bashi, can unguwar ana bin ka bashi, har ya kai inda in za ka yi ta sai ka yi tunanin minti 5 na hanyoyin da za ka bi kayan ka isar da kake so. An fahimta? To amma asuli ɗaliban ilimi hukuma ce ke ɗaukar nauyinsu, ko kuma a yi musu waƙafi, ko kuma a rinka ba su zakka. An fahimci wannan? To irin waɗannan mutanen wanda suke da kamun kai, wanda in ka gansu ma yanzu akwai cikin malaman da in ka gansu za ka zama masu kuɗi ne, amma kamun kai, saboda mai Allah ya ce ta'arifun yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, mutane ne masu kamun kai, ko da suna da matsala ba su zuwa su tallar matsalar su. Akwai wanda matsalar shi da za a dora ma ita, da a ce kayan da ake dora ma shafi ba za ka tashi daga inda kake ba, amma kun za ka gan shi yana farin ciki, yana murna, yakan yi wanka, ya shace gemu, yana walƙiya, ka ce ustazu duniyar nan ba wanda ya yi da saboda me, yana da kamun kai, yana dogaro ga Allah, yakan kai kukan shi ga Allah. Sannan ɗaliban da suke zuwa suna kaskantar da kansu da roƙon masu kuɗaɗe, da roƙon waɗansu daga cikin ma'aikatan gwamnati da sauransu, wallahi da Allah suke zuwa suke kai wa kukansu, da Allah zai kawo su ɗauki ba tare da su ne sun walaƙaitar da kansu. Akwai wanda daga cikin malaman suna yake cewa, ya ce wata rana ya tashi a gidan shi ba shinkafa, ba kuɗin kayan miya, kuma ba ko kubo a jikin shi. Sai ga yanzu in ya je neman bashi, ba mamaki ma a ƙi bashi bashin saboda sunna, kuma yana ganin kaskanci ne gare shi ya zo wajen wani cewa da wallahi ban da shinkafa. Ya ce wanda yake da Allah yana da komai, ya ce kawai sai ya wallah raka'a 2 shige masallaci, ya raka'a 2 ya daga hannu ya roƙi Allah, ya ce Allah ka san cikin abin da ake, ba shinkafa ba mahitarta sai dai a wurinka, kuma ba kuɗin kayan miya ba mahitarsu sai dai a wurinka. Ya ce yana yin raka'a 2 kuma cikin gidan shi ya zauna. Ya ce ko da aka jima sai ya ji ana sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ya ce yana hitowa sai ya ga mota lode da buhun shinkafa da shi a rayuwar shi ba ce zuwa je su ba, saboda ya yarda da Allah. Amma kai ko kai wata kila ba za ka samu ba saboda kana shakku, wallahi al'azim. Sai mutum ya ce kai a wannan karnin mana, wallahi ni daga ɗalibi yana tsoron talauci har mamaki kake. In daga ɗalibin ilimi ko malami mai tsoron talauci, wallahi mamaki kake ba, saboda wannan mamakin abin da yasa nake mamakin ka ɗaya daga cikin abu biyu, Allah ne baka yarda da shi ba, ko kai din ne baka da gaskiya. Kaga duk kowanne ne daga cikin su ne abun mamaki. Idan Allah ne baka yarda da shi ba, kaga ba malami kake muke. Idan kuma kanka ne baka yarda da shi ba, ma'ana ka san duk da kana nuna mutane cewa kai na Allah ne, amma kuma a hakika na lamari kana da kwana, to kanka ne kake yaudara. Don haka waɗannan ababe ya kamata a ce in dai kana ma Allah aiki, Allah kake ma aiki, ya kamata kana da yakinin cewa wallahi Allah ba zai tuzartar da kai ba. Na yi imani da cewa ko mutumin kirki daga cikin 'yan adam, duk mutumin da mutumin kirki ne daga cikin 'yan adam, ba zai kawo akuya a gidan shi ya daure ba kuma ya hana mata ci da sha. Mutumin kirki zai wannan? To ballantana Allah da shi ba a kudin tashin ɗan adam, a ce ya halice kuma kana mai aiki, shi kake ma aiki,
kuma ce ya hana ma ci da sha. Kun fahimci wannan? Da haka in ka yarda da Allah ba buƙatar ka ji tsoron talauci. Shi yasa annabi yake ce masa sahabbai ba talauci ne ya ji muku tsoro ba. Yace abinda ma nake ji muku tsoron shi da waye gari Allah ya buɗa muku duniyar ta shagaltar da mutum daga cikin nan. An fahimci wannan? To kaga wannan aya ita ma ba tana nuna cewa asali ta wannan aya tun da Allah ce la yas'aluna nasa ilhafan, ba sa roƙon mutane da ilhahi. Al-ilhaf shine ilha, shine nacewa. An fahimta? A aya san nacewa. A wajen roƙon Allah ne ka nace, amma kada ka rika roƙon mutane da nacewa. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah a cikin tafsirin shi da yazo kan wannan aya sai ya tsaya tattauna wata matsala yace da Allah ya ce ilhafan da nacewa ba wai yana nuhin suna roƙo amma nacewa ne ba su ba. A yace ko roƙon da ba nacewa ba za su ba. Wanda idan kuma tafsirin za ka ga nan maganganu ba su mu tsawaita bayanai akai. Wannan ita ce aya ta biyu da ta kawo mas'alar tambaya a cikin Qur'ani ko roƙon mutane. Sannan idan muka koma a cikin sura ta Az-Zariyat aya ta 19 da kuma cikin suratul Ma'arij, a cikin suratul Al-Ma'arij zaka ji Allah madaukakin sarki a aya ta 24 25 waɗannan ayoyin zaka ji Allah yana bayani kan su'al tambaya. Yace wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum, wannan Azariyat ke. A Ma'arij yace wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, sai ce lis-sa'ili wal mahrum. Kaga as-sa'il shine mai tambaya. Masu imani cikin dukiyarsu akwai haƙƙi wanda Allah ya saka lis-sa'ili ga wanda zai zo yi tambaya. Sannan kuma Ma'arij yace su ne mutanen da cikin dukiyarsu akwai haƙƙi sananne lis-sa'il ga wanda zai zo yi tambaya. To as-sa'il din nan me ake nufi da shi? Shine al-Imam al-Qurtubi cikin tafsiri shi yake cewa as-sa'il shine allazi yas'alu an-nasa li faqati, wanda zai zo yayin tambaya saboda talauci yayi mai talauci. Ma'ana shi ba wai dabi'a shi bace bara, ba wai dabi'a shi bace roƙon mutane. A abinda ya waru shine ya shiga cikin tsananin talauci ne da bukata, ya samu kanshi a halin lalura kenan, shine sai ya zo ya tambayi mutane. To irin wannan yana da haƙƙi a dukiyarka. An fahimta? Da haka duk mutum daga cikinmu ka sani cewa abinda Allah yake baka da kuɗi ba wai an baka ne kai kadai ka cinye ba. Kun san yanzu da yawa daga cikin musulmai sun samu tarbiyyar Yahudawa. Abinda mutum ya sani daga kan shi sai iyalin shi. Iyalin ma nashi daga bakin matar shi sai yayan shi. Akwai wanda ko iyayen shi bai damu da su ba. To danginka na kusa ta bangaren uwa ko ta bangaren uba da makwabtanka da yan uwanka musulmai suna da haƙƙi cikin dukiyarka. Akwai lokacin da mutum zai shiga matsala, hali na lalura, wanda kai da kanka ka san baka san shi da roƙo ba, baka san shi da bara ba, baka san shi da tambayar mutane ba, to sai ya zo ya kawo ƙara ko kuma in ce ya zo ya kawo kukan wata matsalar shi. Wanda yana da haƙƙin ka taimaka mishi, yana da haƙƙin ka taimaka mishi. Wanda wannan tafsirin na Imam al-Qurtubi, kamar da Qurtubi yake cewa Abdullahi ibn Abbas da Sa'id ibn Musayyab da wasu daga cikin magabata haka suka fassara wannan aya. Idan kaga ita ma wannan ayar babu hujja a cikin dan bara, wanda bara ya maida ta ɗabi'ar shi ko kuma sana'ar shi. Wannan maganar al-Qurtubi ya yi ta cikin tafsirin shi a daidai inda yake fassara ayar nan ta suratul Az-Zariyat. Sai aya ta gaba da ta zo da zancen tambaya shine wa amma sa'ila falatana. Allah ya ce wanda ya zo tambayar ka ko ya zo roƙonka, Allah ya ce kada kai mai tsawa. To wannan ayar malaman tafsiri fassara biyu suke bayyana game da ita. Idan ka kuma tafsirin Zadul Masir na Ibn al-Jawzi da tafsirul Al-Qur'an na Ibn Kathir, za a ga maganganu biyu malamai suke kawo da tafsirin wannan aya. Fassara ta farko wa amma sa'ila fala tanha, wanda yazo yake tambayar ka tambaya ta fatawa game da addini, kada kai mai tsawa. Mutum ya zo tambayar ka game da halal ko haram, abu kaza sunna ne ko bid'a, haram ne ko halal, ko kuwa makaruhi ne
ko kuwa shirka ce ko kuma tauhidi ne, to wannan wanda ya zo neman ilimi kenan, to wannan faratan na Allah ya hana cikin mishi tsawa. Har wadansu malamai suka fassara wannan aya. Wadansu malaman kuma sukan ce abinda ake nufi da ita shine al-faqirul muhtaj, talakan da talauci ya zamanto mai lalura wanda zai iya zuwa ya tambaye ka. Kaga ba ana magana kan wa ba ana magana kan wanda ya mai da roƙo ko kuma bara da zamanto mai ɗabi'a. Shi yasa Ibn Jarir rahimahullah yake cewa amma man sa'alaka min zi hajatin fala tanhahu walakin at'imhu waqdi hajatahu. Yace wanda duk yazo ya tambaye ka saboda bukatar da yake, ba wai dan bara bane, ba wai halin shi bane roƙon mutane, amma bukata ce ta taso mai, to kada kai mishi tsawa, sai dai ka ciyar da shi ka biya mishi bukatar shi. Ibn Jarir yayi wannan magana cikin tafsirin wannan aya. To idan muna so mu fassara wannan ayar, sai mu ce ayar nan ta kumshi dukkan ma'anonin guda biyu. Dan ka'idar malaman tafsiri, idan aya aka yi mata fassara guda biyu, to ya zamanto ana iya fassara ayar da maganganun guda biyu, kuma babu cin karo tsakanin maganganun guda biyu, to abin da ya dacewa a fassara ayar cewa ta kunshi maganganun guda biyu gaba daya. Wannan ka'ida ce cikin ka'ida na malaman tafsiri. Waɗannan ayoyin su da suka yi bayanin as-sa'ilu ko as-sa'ili fil Qur'an a cikin Qur'ani. A cikin su babu aya guda ɗaya wadda take magana kan ɗan bara ko halatta roƙo, babu wannan a cikin Qur'ani. Da haka duk wata aya da zaka ji wani malami zai kama cikin Qur'ani, babu aya guda ɗaya da take cewa aikin bara ko roƙo ɗabi'a ce mai kyau, an yarda idan kana malam ko ɗalibi ko ɗaya daga cikin mutane wanda ya zama tuma aiki, babu wannan shari'a. An fahimci wannan? Yana ganin Abdulkadir ya samu amsar tambayar da ya shekara jiya. Sannan kuma idan muka zo matsala ta gaba, hadisan da suka zo game da roƙo da tambaya, shi kan wannan hadisan sun kai matsayin mutawatirai ma. Ya zo a cikin majmu'ul fatawa mujalladi na 8,538. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa qad tawatarat al ahadith 'an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama bi tahrim mas'alati an-nas illa 'inda ad-darura. Yace hadisai mutawatirai sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wajen haramta roƙon mutane da bara, haramta roƙon mutane da roƙonsu illa 'inda ad-darura, sai a halin lalura, sai a halin lalura. Daga cikin hadisan a gurguje akwai hadisi Abdullahi ibn Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa hatta ya'ti yawm al-qiyamah laysa fi wajhihi muz'atu lahmi. Mutum ba za ka gushi ba kana tabara, kana ta roƙon mutane, sai an waye gari ka zo gobe kiyama a fuskar ka babu tsokan nama guda ɗaya. A wannan ne yake nuna bara haramun ce. Duk wanda aikinka shi ne bara, ba abin da kake sai kana bibiyar mutane kana roƙonsu, kana bibiyar mutane kana bambadanci a baka dukiya ko kana roƙo ko kana zari ko kana bara, to za ka taso ranar tashin kiyama a fuskar ka babu nama. Wannan hadisi ne ingantacce wanda al-Imam Bukhari ya rawaito shi da kuma al-Imam Muslim. Hadisi ne muttafaqun alayh, babu shakku akan wannan hadisin game da ingancin shi. Da haka hadisin yana karantar da mu haramcin roƙon mutane da bara saboda abin da ya zo na narkon azaba. Sannan kuma bara wanda ya nuna kabiratun min kaba'ir su, babban zunubi ne, ba wai karamin zunubi ba wanda za a ce an kai arwalla ya zube, a babban kaba'ira ce. Za mu zo kan Ibn Hajar da ya kilga cewa cikin kaba'ir din shi da yake lissafawa a littafin shi ya tabbatar da cewa bara tana cikin kaba'ira. Kaba'ira kuma duk zunubin da aka yi bayanin narkon azaba ko tsinuwa a kan shi kaba'ir ne. Idan aka ce kaba'ir wa shi ne irin a zo a ƙididdiga zunubai ana lisa su zina, su shan giya, su caca, to sahun su ɗaya ke. Wanda mai aikata su fasiki ne, mai aikata wannan fasiki ne. Sannan kuma na daga cikin abin da wannan hadisi yake tsoratarwa game da shi, duk ɗan bara zai taso cikin kaskanci ne gobe kiyama. Tunda duk wanda aka ce fuskar ka ba ta da nama, to wannan ya nuna cewa wani shiga kaskanci kenan, an shiga walaƙanci kenan. Sannan hadisi na biyu, hadisin Abu Huraira wanda shi kuma Imam Muslim ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sa'ala an-nasa takaffuran
wanda duk yake roƙon mutane domin tara dukiya, ka mai da bara da roƙo sana'a, kai hanya kake nan ta tara kuɗaɗe, manzo Allah ya ce kana roƙon makanka garwoshin mutane, in ga dama ka roƙi da yawa ko kaɗan, jahannama kake tara makanka. Wannan hadisi ne ga shi ma yana tabbatar da cewa bara da roƙon mutane haramun. Shi yasa al-Imam Shawkani a cikin Nailul Awqar yake cewa a cikin wannan akwai dalili da ke nuna cewa roƙon mutane saboda tara dukiya haramun. Roƙon mutane saboda tara dukiya haramun. Kamar yadda daga Ibn Hajar al-Haythumi kai, Ibn Hajar al-Haythumi ba Ibn Hajar mai Bulughul Maram ba da Asqalani. A wannan Ibn Hajar al-Haythumi yana da littafi mai suna Az-Zawajir an Iqtirafil Kaba'ir. To a ciki ya ƙididdiga bara a cikin ɗaya daga cikin kaba'ira, ya ƙirga ta a matsayin kaba'ira ce daga cikin kaba'irar sunu a mujalladi na farko shayi na 304. Sannan a cikin wannan hadisi akwai aibata ɗan bara da cewa in ka ga dama ka roƙa kaɗan, ka ga dama ka roƙa mai yawa. An fahimta wannan tsoratarwa ce ba wai ba da dama ba ne, kamar yadda Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ba dama ce yake ba dan ka ga ba kai imani ko kai rada. Da a ƙarshen ayat me yace inna a'tadna lil zalimina naran ahata bihim suradiquha. Sannan akwai hadisi wanda Imam Muslim ya sake rawaitowa daga Muawiya radiyallahu anhu yake cewa annabi yana cewa la tulhifu fil mas'ala, kada ku matsa mutane da roƙo, mutum ka nace ka zo kai ta roƙo kai ta tambayar mutane. Sai ya ce fa wallahi la yas'aluni ahadun minkum shay'an fatukhrij lahu mas'alatuhu minni shay'an wa ana kari falyubaraka lahu fima a'taytu. Allah ce ba wani cikin ku wanda zai zo ya matsa min da roƙon nan da nace wanda kai ta sa in dauki wani abu in baka, ina kyamar baka din a raina ba ni so, kuma Allah ya sa maka albarka ce. Allah ba zai sa maka albarka. Shi sa kuke ganin dukiyar yan bara ba ta da albarka. Za ga mutumin ba mamaki ya tara kudin, yana da dabbobi a gida, ya sai kaddarori da sauransu, amma kana ganin shi kana ganin wanda bai da albarka. Saboda ga cikin kaskanci da tozarci yana da kudin amma ba ka gani alamun su gani shi. Za ta ke zuwa kasashen waje suna taro kudin bara suna dawa gida. Za ka da ka ga mutumin ka cikin kaskanci. Dan ku fahimta ba wai albarka ita ce kana da kuɗi mai yawa a hannunka ba. Ba wannan ita ce albarka. Allah zai iya bari kana da kuɗin da yawa a hannunka amma ya zare unwaninsu. Abinda kuɗi ke mutane kai ba za su ba. Kana da su nan da nan su ƙare, ko kai ta sa su inda bai dace ba, ko a'a ka kasa samun wadatar zuci. Dan dama haƙiƙanin wadatar ce wadatar zuci. Ko da kuɗi gare ka na halal da ka tara, in dai baka da godiya ga Allah to ba su da albarka kenan ne. Dan haka wannan yana nuna cewa duk wanda zai dauki kudin shi ya baka ba cikin son shi saboda ka matsa bai, Allah ba zai sa maka albarka cikin. An fahimta a wani lafazin annabi yake cewa faman a'taytuhu an tibi nafsi fayubarak lahu fi. Wanda na bashi dukiya saboda ina so, Allah zai sa mai albarka. Amma duk wanda na bashi an mas'alatin saboda ya zo ya roke ni da kwadai, to kana kallazi ya'kul wa la yashba, to halin zai kasance kamar mutum da ke cin abinci baya koshi. Wallahi wannan hadisi yana ƙara maka imani da yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai da ka dubi dan bara bai koshi a duniya. Mutum zai yi tun da sahi ai ta bashi yayi ta karba har yamma har dare amma bai ta yayi shi. A haka din zai je ya kwanta, gobe da sai kuma ya sake hitowa. Saboda me? Allah ya ga ya zare albarkar dukiya a cikin rayuwar shi. Da haka wannan yana nuna cewa duk wanda yake roƙon mutane to Allah ba ya sa mai albarka cikin abin da yake roƙon. Shi ya za ga alamun talauci da kaskanci sun bayyana da ainihin yan bara. Hadisi na hudu, hadisi na Imam Nasa'i ya rawaito, hadisi ne hasan. Wani mutum ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Annabi, ya roƙi Annabi ya bashi. Lokacin da ya aje kawar sai a daidai bakin kofar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce law ta'lamuna ma fil mas'alati ma masha ahadun ila ahadin yas'aluhu shay'an.
Allah ce wallahi da kun san bala'in da ke cikin roƙo, da kun san illar roƙo, da ɗayan ku bai zuwa wajen wani ya ce mishi ba da wani abu. To ga wannan yana bayar da cewa roƙo haramun ne, bara haramun ce. Sannan hadisi na biyar akwai hadisi Abdullahi bin Mas'ud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, hadisi ne sahih, haka Imam Tirmidhi ya rawaito. Manzo Allah ya ce man asabathu faqa, wanda duk talauci ya same shi, fa anzalaha bin nas, sai ya sauke talaucin shi a wajen mutane, ya ki zuwa ya dogara ga Allah, ya nemi hadar din shi, ya ki roƙon Allah, ya mai da buƙatar shi a hannun mutane. Manzo Allah ya ce lam tusaddafa qatu, ba za a taba dauke mai talauci. Wa man anzalaha billah, wanda talauci ya sha ma kai ka kai karar talaucin wurin Allah, fa yushiku Allahu lahu bi rizqin ajil aw ajil, to ana kusa a gaggauce Allah ya baka arziki ta kusa ko a nisa. Ashe kaga idan kana da talauci ba wai wurin mutane ne zaka rika zuwa jama'a taimaka ni, jama'a ku bani jama'a, in dai ba halin lalurar da ba yadda ka iya, in dai talauci ne wannan talauci da Allah ke tarba ba da shi, to in dai ka mai da bukatar ka wurin mutane, to sai Allah ya barka da su. Shi kuma dan adam in ka tambaye shi yau, ka tambaye shi gobe, to banda gobe za ku bada. Na ga muku ko kasa wannan zaka zo kullun gidan mutum ka ce da Allah wani dan kasa ya diba ya baka, gobe ba ni kasa ya diba ya baka, banda gobe ba ni kasa, wata zai ce maka kai baka da hannu ne, ka duka ka diba baka ta. Amma shi Allah ya baka roƙon shi ma yake maka. Sannan Allah yana da arzikin da bai karewa. Kuma Allah da kansa yake cewa ku zo in ba ku. Me yasa zaka je nema a wajen wani da ba Allah? Yana da arzikin shi bila adad. Ba annabi ya ga hadisin da Imam Muslim ya rawaito ba, a hadisul Qudsi. Annabi yake cewa Allah yana cewa da dukkan bayi tun daga dan adam na farko har na ƙarshe, tun daga aljannan farko har na ƙarshe, dukkan su gaba daya kowa ya zo a taro a cikin hili, kowa ya ga bukatar shi a wajen Allah. Gaba ɗaya kowa Allah ya kwashi bukatar ya bashi. Allah ya ce wannan ba zai rage arzikin Allah. In akwai abin da zai iya ragewa cikin arzikin Allah, to bai wuce kamar ka zo bakin teku ka tsoma allura cikin teku, abinda allurar nan ta ɗebo na ruwa shi ne abinda wannan zai iya rage cikin arzikin Allah. Sannan Allah akwai lokutan yanda kamar yanzu idan aka zo ƙarshen dare kashi na ukun ƙarshe, Allah da kanshi yake cewa man yas'aluni fa u'tiyahu, wa zai roƙe ni in bashi. Allah ne yake cewa wa zai roƙe ni in bashi. Don kana can kana ta kwana in sai ya zai zo ka masa mutane. Haka dole ka rayu cikin talauci, dole ka rayu cikin tsiya, dole ka rayu cikin damuwa. Da haka wannan hadisi yana nuna cewa mutum ya dogara ga Allah. Idan kana da matsala kada ka dora mutane, ka kashe ka da biyan bukatar ta a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Hadisi na shidda, hadisin Thawban ne, wanda hadisi ne sahihi, wanda al-Imam an-Nasa'i ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yadmanu li wahidatan wa admanu lahu al-janna. Man yadman li wahidatan adman lahu al-janna. Wa zai dauke min lamunin abadaya, manzo Allah ce ni kuma zan daukar mai lamurin Allah zai bashi aljanna. Sai Thawbani ya ce manzo Allah ni ne zan daukar maka wannan lamurin. Sai manzo Allah ya ce la tas'alin nasa shay'an, kada ka tambaye mutane komai a rayuwarka. An fahimci wannan? To Thawbani saboda wannan ta kai inda in yana saman dokin shi bulalar shi ta faɗo bai cewa wani bai komi, sai dai ya sauko ya zo ya ɗauka ya ce saboda ne ya yi alkawari da annabi cewa annabi ya ce la tas'alin nasa shay'an, kada ka tambayi mutane komai. Da haka in yana da wata bukata zai maka shi, ko da mi komin wani ba zai ce ma, saboda yana gani in ya ce ma mi komin ai ya nemi wani abokanka, wanda kaga wannan ya nuna cewa wanda yake da kamun kai, wanda yake da kamun kai ya wadatu da Allah, ya yi riko da sabubban da Allah ya shar'anta, to wannan dalili daga cikin dalilan da ke ba mutum gidan aljanna. Hadisi na bakwai, akwai hadisi al-Mughira ibn Shu'ba da yake cewa ya Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah kariha lakum thalatha. Allah yana kyamar ababe guda uku, yana kyamar mu aikata ababe guda uku.
na farko kila wa kala an ce ya ce wa ida'atul mal to zartar da dukiya lalata kuɗi ko dukiyarka sai annabi ya ce wa kasratus su'al da yawan roƙon mutane. Kasratus su'al din nan malaman shari'a hadisi sun yi maganganu da yawa akai, amma abinda as-sahihiyar magana wannan hadisi amu ko da tambayar musulunci ce irin wanda za a ga shi kullum yana da tambaya ba dan ya fa'idanta wa kawai ko dan ya kure malam ko dan yana so ya ba wani haushi, amma idan kana tambaya ne dan gaje ke yi ko da kullum kake tambaya nan ba illa bace. Amma ka tambaya in malamai sun ba ka fatawa ka je ka saba akasin abin da kai tambaya. Za ka in mutum yana so ya tsayar da kanshi ya tsayar da kanshi hujjar shiga wuta sai ya zo gaban malam ya yi zaman tafiya malam mai hukuncin kaza sai a ce haram kuma sai ya shirka. To ga wannan baka da uzuri da Allah. Ko kai tambaya baka aiki da ilimin da aka baka. Ko kai tambaya ya kore ko kai tambaya wanda ba ta da fa'ida, wannan duka yana shiga cikin hadisi. Haka tambayar mutane game da bukatunka, tambaya akan bukatunka, wannan hadisin ya shiga cikin yana dukkan wannan. Sannan hadisi na 8 wanda wannan hadisi din na 7 Bukhari da Muslim duka sun rawaito shi. Hadisi na 8 hadisin Auf ibn Malik yace sun zo da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine na 9 ko shine na 8 ko shine na 7, ma'ana jama'a da suka zo ko su 7 ko 9 ko 8. Sai Annabi yake cewa ba za ku yi mini mubaya'a ba, yace kuma marabin su da mubaya'a ba shi ba. Suka ce ma Annabi ai mun riga mun yi ma mubaya'a. Sai Annabi ya kara cewa shin ba za ku yi mini mubaya'a ba? Suka ce manzo Allah na mun riga mun yi ma mubaya'a to a karon farko. Sai da ya maimaita wannan su, wato sun zo ne sun musulunta suka yi mubaya'a. Suna nan su 7 din nan ko 8 ko 9. Sai Annabi ya kara ce musu daga baya ba za ku yi mini mubaya'a ba? Suka ce ya Annabi mun yi ma a can baya. Ba za ku yi mini mubaya'a ba? Suka ce mun yi a baya. Ba za ku yi mini mubaya'a har so 3. Lokacin da ya ga haka so 3 sai suka shinge da hannayensu. Suka ce manzon Allah mun maka mubaya'a a karon farko, a yanzu akan me kake so mun maka mubaya'a? Sai Annabi ya ce akan ababe kamar haka. Abu na farko ku bauta ma Allah shi kadai kada ku shirka. Na biyu ku kula da sallolin ku guda 5. Sannan ku zamanto masu da'a da biyayya. An fahimta? Sannan wala tas'alun nasa shay'an, kada ku roki mutane komai. To waɗannan mutanen guda 7 kamar yadda hadisin take cikin sahih Muslim, sai da aka waye gari su ma idan ɗayan suna kan raƙumin su bulalar shi ta faɗo ko sandan shi ta faɗo ba ya ce ma wani mai komin, sai dai ya sauka ya ɗauko ma kanshi. To ka wannan hadisi yana nuna falalar mutum ya rike kanshi kada zama to mai roƙon mutane. Sannan hadisi na 9 daga Abu Kabsha al-Anbari radiyallahu anhu. Wannan hadisi din Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Hadisi ne kuma ingantacce. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama salasatun uqsimu alayhinna, ababe guda 3 annabi ce ina muku rantsuwa akan su. Sannan zan gaya muku wata magana ko har da ce ta. Manzo Allah ya ce na farko sadaka ba ta rage dukiyar mutum. Wannan manzo Allah rantsuwa yake yi akai. Sadaka ba ta rage dukiyarka. Da haka in kana da kuɗi ko kuma Allah ya baka wani ɗan abu ko da gurgudun hali ne, ko da ba mai yawa bane, kada ka ji tsoron taimaka wa mutane, kada ka ji tsoron taimakon dangi da makwabta da mabukata. In wani ya zo ya ce ma kai alhaji, wallahi waɗanda da kaga suna ma da huku kamar kuda saboda kana da kuɗi. In wa kuɗin nan suka ƙare, wallahi ba wanda ya san ka, da haka kai hattara ka daina yawan taimako, to wannan ka kirga cikin sahun makiyanka ba masoyinka bane. Ko matar ka ke ma irin wannan shawara Allah ba ta son ka. Maslahar kanta ce take biyu. Ma'ana ba ta son ka ba wancan soyayya ta zamantakewar aure ba. Ma'ana ba ta so maka alheri hakikanin so alkhairi. Amma wanda yake son ka da alkhairi shine wanda zai sa ka rinka taimaka wa mutane mai kwadaitarwa, ya rinka nuna maka cewa wane abinda ka bayar a duniya a maimakon sadaka a matsayin sadaka ko taimako shine za ka isko lahira. Sannan Annabi ya ce abu na biyu, ba za a taɓa zaluntar mutum wani abu ba, a zalunce ka, an zalunce ka kai haƙuri, to manzo Allah ce sai Allah ya ƙara ɗaukaka darajar ka. Kaga wannan
yana maganin masu hasada ke. Mutum ne yake hasadar ka, yana kulla ma makirci, yana kulla ma sharri, kullum so yake ganka a ƙasa sai kai haƙuri ka dake. Ba mamaki ma abubuwan da yake yi suna kagare ka sai ka manta da shi, kawai kana ci gaba da abubuwanka. To ba daman mai hasadar kan me yake so ya gani? Ka dukofi, ka yi ƙasa, mutuncinka ya zube, ka yi kunya. To shi kuma Allah in dai kai hakuri kullum sai ya rinka ƙara ɗaukaka darajar. Sannan abu na uku wanda annabi ya rantsuwa a kan shi, ya ce wallahi wala fataha abdun baba mas'alati illa fataha Allahu alaihi baba fakri. Duk wanda ya buɗa ma kan shi ƙofar bara da roƙon mutane, to zalla ya rantsuwa da Allah ce sai Allah ya buɗa mai ƙofar talauci. Shi yasa za ka da bara da talauci makar suke da juna. Duk inda kaga dan bara ba sai an gaya ba da ka gaji kaga matsiyaci talaka, ko da ko yana da kuɗaɗen sai Allah ya jarrabe shi da alamun talauci da kuma kaskanci. To kaga wannan hadisin gaskiya yana tsoratarwa. Lokacin da kake yawo kana roƙon mutane, kana neman ba kana tabara, to wannan buɗa ma kanka ƙofar talauci ne kake, kana buɗa ma kanka ne ƙofar talauci. Ko da ko kun ga mutum da yawan dukiya ne, da annabi ya ce laysal ghina an kasratil arab. Wadata ba ita ce yawan kaddarori ba ita ce yawan kudi ba, sai dai wadata ita ce wadatar zuciya. Da haka ko da kaga dan bara na da arziki to sai kaga zuciya shi talaka ce. Wairin abin da Bahaushe ke cewa budurwar zuciya ko irin kaga tsoho yana son ya karama sai ga Bahaushe ya ce wa da budurwar zuciya gare shi. To haka in kaga dan bara to talaka zuciya ce gare shi. Hadisi na 10 wanda ya zo game da sha'anin roƙo da bara, hadisi Abdullahi bin Umar. Manzo Allah yake cewa yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Hannun da yake sama yayi hannun da ke kasa. Da haka za ka dan bara kullu hannun shi ke kasa. Idan wannan ya nuna mai baka din nan ya hika. Mai baka din nan ya hika. Wannan hadisi ne a cikin sahihu al-Bukhari da sahihu na Imam Muslim. Hadisi na 11 wadansu mutane daga cikin al-Ansar, hadisi Abu Sa'id al-Khudri. Wadansu mutane daga cikin mutanen Madina suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka roƙe shi ya ba su. Suka ƙara dawa suka roƙa ya ba su. Suka ƙara roƙa ya ba su. Aka yi ta roƙo Annabi sai da aka waye gari duk abin da ke gare shi ya ƙare. Sallallahu alaihi wasallam. Kusa shi Annabi inda yana da ba ƙasa, don ka roƙa ba zai hada ka sai shi yarsa. Da za ka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai akwai wani abu a gidan ba zai koyi maka shi. Sai dai ya ɗauka ya baka a waye gari shi din bayan. Saboda in kai kana da ƙaramcin tawakkuli to shi yana da cikakke. An fahimci wannan? Ce yasa bai dace ga musulmi ba kana da buhun shinkafa a gidanka, makwabcinka na buƙatar kilo guda. Sai ka zo in ka bashi kilon nan guda, in ka bashi kilon da sai ka kamar wai a to za a zo wata rana kai ma kana da buƙatar kilon. Bashi maimakon kilon nan guda, wallahi Allah zai iya baka buhu guda ko sama da haka. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Da haka suka yi ta roƙo annabi yana ta ba su sai da abin da ke gare shi ya kare. Sai annabi yake cewa ba za ta yi ba a ce ina da wani abu ashe ku zo tambaya ta in hana ku. Amma annabi ya ce ku sani wa man yasta'fif ya'iffahu Allah. Duk wanda ke kokarin kamun kanshi ya hana kanshi roƙo to Allah zai baka abin da zaka kama kanka. Wa man yastaghni yughnihi Allah. Duk wanda yake kokarin wadatuwa to Allah zai wadatar da shi. Wa man yatasabbar, duk wanda yake kokarin hakuri Allah zai bashi hakuri. Sai annabi ya ce ku sani ba wata kyautar da Allah zai ma mutum wadda kyauta ce mai yiwuwa kamar ya baka arziki na hakuri. In da kaga Allah ya baka arzikin hakuri to ya baka arziki mai yiwuwa. Da haka mutum ka zamanto mai hakuri. Shi ya ga zo Bahaushe kace mai ya hakuri sai ce sai mai. Wani yake ji wannan magana. Mana kana nan kai ba za ka yi hakuri ba, annabi ne mai hakuri, ko kana nan za ka yi hakurin amma dai hakuri na hakika sai annabi. Ku koyo ne kuke. Cikin biyun wanne yake ni? Na ƙarshen. A to an ci sa inda farkon ne da akwai matsala. An fahimta. Da haka dai wannan hadisi a ciki akwai kwadaitarwa game da cewa mutum ka wadatu daga roƙon mutane, ka zamanto mai hakuri, mai dogaro ga Allah. Hadisi na 13 hadisi ne na Bukhari ya rawaito, hadisi Abu Hurairah.
annabi yake cewa ɗayan ya ɗauki igiya ya je daji ya yo itace ya ɗoro a gadon bayan shi ya zo ya saida don ya samu abin da zai ci ko abin da zai sha ya yi mai alkhairi sama da ya je ya roƙi wani mutumin ya bashi ko ya hana shi saboda ka kaskantar da kanka ka rage kimarka da haka a same ka zamanto mai faskare ko ka zamanto ɗan kaya ko ka zamanto ɗan dako ko mai aikin hannu wannan ya yi ma mutunci a idon mutane ya yi ma mutunci hatta wajen Allah saboda mutum ka mai da roƙo da bara su zamanto ma aiki ko da biya yanzu ga ko wanda yana jin kunya a ganshi yana shushana sai ce shi din ko kuma yana jin kunya a ganshi ya je ya yi itace yana sayarwa ko ya zo ya yi cawa ko yana aikin ƙarfi amma baya jin kunya a matsayin shi na ƙato lahiyayye ya ce wani magan shi ne in shayi wannan roƙon shi ne abin kunya ba wancan na farkon ba sahabbai sun kasance idan annabi ya kwaɗaitar a yi sadaka idan sahabi ya gaba da abin da za a yi sadaka ya ga damar ya je daji ya yi ce ya sai da ya zo ya sadaka wannan sahabbai ke yana ganin a nan ya kamata mu kwana saboda kurewar lokaci duk da yake akwai sauran bayanai insha Allah ta'ala a gobe sai mu dora da muka tsaya sai mu kawo maganganun salaf game da zargin da suka yi mabara da kuma roƙon mutane wallahu ta'ala a'la wa a'lam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum salam na'am farko shi ne wanda akwai malaman da yakan tara ɗalibai suna karantar da su. Ban ji ba? Akwai malaman da suke tara ɗalibai suna karantar da su. Na. Kamar ɗalibi yana so ya yi malam wani ɗan misali kamar na kuɗi hakan ko kamar dai kuɗin haka ne. Ya ba shi a hannu ne sai ya ce aji nan. To ko yana da wani abanga ko kuma ko bai son a ce aliyar duniya khairun min aliyar sufla ko da wannan ne mutum yake gudu asalin aliyar duniya khairun min aliyar sufla in dai mutum ya baka ko da ka cancanci ya baka din ba wai a rayuwa ta gaba ne ba a dai wannan wajen ya shiga saman ka fahimta ko da shi malamin babara yake ko da kai ma ka ba shi ne da salon da musulunci ya yarda da shi a babin taimakon malaminka a lokacin da ka ba shi din a wannan gabar da kai da shi wani ne sama kai ne sama malam haka ne kuma gaba kai ne sama shi yasa ku yana daga cikin sirrin da yasa dan baya cin sadaka in ka ɗauko sadaka gaba da sallallahu alaihi wasallam baya karɓa amma annabi yana karɓan kyauta an fahimta to amma mala ayi yana yace bai cin sadaka ko sadaka gaba malam ba nassin da yace haramun ne yace tunda baya cikin ahlul bait amma kyauta ga mutunan da kudu shi kuna girmamar da juna ba shi kyauta yake ba shi sadaka an fahimta yana asali kyauta abu ce wanda take ƙara ƙarfin alaƙa da soyayya shi yasa ya zo a hadisi tahabu ku yi kyauta wannan zai gadar da mai soyayya kuma ko a rayuwa mun yadda da wannan yanzu kaga yarinya kana son ta malam me zai faru za a yi ta kyauta ne musamman kaga dan kan nan yana dan rawa ta kasa gamsuwa da kai sai ga mutum ya ta narka mata haka ne ko ba gaba saboda kyauta tana gadar da soyayya ku lura duk wanda ya baka kyauta wani lokaci yakan yi wahala ka sake manta da kyauta yanzu ni a rayuwata akwai malamin mu da ya taɓa wata kyautar da ba da tsammanin har in mutu zan manta kuma ba wata kyauta ba ce mai wanda in ka kai ta a kasuwa za ka ganta wani abu ce mai ne yanzu akwai lokacin da wani zai yi wata tattaki daga wani gari mai nisa kawai sai ya zo ya ce ya kama kilon kwamfuta dankalin mutum yanzu ai ba nauyin abin da ya kake kallo ba a duba tattakin da ya yi daga ƙauye kawai shi manuwar shi ya zo ya maka ihsani sai ya kama kilo guda na kwamfuta din nan
to za ka zai yi kima a idon ka wata kila sama da shekara 100 da wani zai baka. An fahimta? Da haka kyauta ita wannan abokinka ne, malaminka ne, kyauta ko da kuɗi kana ba. Yanzu abinda mutanen ƙauye ke yi in aka zo ga kaka, mutum ya ɗauko ‘yar kaza shi guda ko biyu, ko ya kawo ɗan tumbu ne ko ɗan kwanan shinkafa biyu ya ce alhaji ga albarkar noma, in zai koma ni zai kwasa gari ka. Sai ya kwashi buhun hatsi, buhun shinkafa, buhun kaza, har da kuɗin mota, har da kuɗin kashi. Da haka kyauta ita ba illa ba ce. Kyauta ba illa ba ce, wallahi a'lam. Kamar wata tahowa da Allah ya yi da talakawa a yi musu kyautar da kuma wani insani. Sai masu kudin da ya ko masu arziki abin ya takaita ga yayansu da kuma dai yan uwan matansu. Na kamar abubuwan bangare biyu, shi talaka shari'a ta hana shi dogara mai kudi ya motsa ya je nemi na kanshi. Kai kuma mai kudin sai shari'a ta yi maka umarni, kai kuma ka taimaka mishi. Kenan bangaruwa ne guda. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi rabon dukiya sai ya tura ma Umar. Da haka Umar sai Umar ya ce ai wannan ba a bukatar ta, a baiwa talakawa. Sai Annabi ya ce ka rike dukiyan nan, in ta zo ta isko ka ba zuwa kai ka roƙa ba, ka ci abun kallami lafiya babu wani aibi ne. Kana zaman ka sai mutum ya baka kyau, kana zaman ka mutum ya baka wani, wannan babu wani aibi ko abun zargi a ciki, saboda abinda aka hana ka kai ka zaman to mai roƙon. To amma kasancewar an hana mutane bara a shari'a, an hana su roƙo, an fahimta, to mai kuɗi shi kuma a gehe ɗaya sai shari'a ta kwaɗaitar da shi ka lura da makwabcinka, ka lura da talakawa wanda duk kaga mai bukata ne ka bashi. Yanzu misali, a matsayinka na ɗan kasuwa da kana da jari mai kai, sai kaga mutum yana talla wanda jarin shi duka bai wuce 2,000 ba, kai ka san dai wannan ba rago bane, haka ne kuma haka, wanda in ka kalli abin da yake dauke da shi gaba daya ba za ka samu shiga 50 ba. To irin wannan sai ka hidda zakka, sai ka kira shi, wanda masha Allah na ga kai mutum ne mai kokari, ga miliyan ɗaya zakka. To irin wannan shi ne ake so, amma yana kokarin baya da matattar zuciya shi rayayya ce, kai kuma ka iya tallafa. To wannan sai ya zama to kai mai kudin abun zargi, shi kuma abun yabo. To wannan ne da yawa aka rasa yau cikin al'umma. Wallahi za ga lokaci mutum dattijo ne da horo. Yanzu a nan gari akwai dattijon da a ce muku yana da kudin da za su yi miliyan 5, wallahi azim zai iya bashi miliyan 3. Saboda kullum za a gan shi da ɗan burga mai, dattijo ne ya yi gura da ɗan burga mai shi yana tallar turare. Duk burga mai nan in kai mai farashi, na tabbatar ba za ka samu shi kawo cikin ba. Amma ya dogara ga kan shi wajen neman na kai shi. To masu kuɗi a garin wai ba shi zakari ne. Wanda irin waɗannan su ne wanda yake da namijin zuciya, wanda yana da zuciyar ƙoƙari, to irin wannan shi ne kamata ce an tallafa. Amma daga garar gone ya yi kwancin shi, to in ka zo rabon zakka ma tsallake shi. Kamar yanzu irin wannan kattin banza da ke zaman shan shagi a unguwa, in ka zo rabon zakka ma, ka san zakka dai haƙƙul fukara ce ku, to tsallake su. Saboda me ba maki ko ka ba su kudin za su zama sanya shayi ne, kenan sai a nemi wanda suke masu unwani cikin al'umma sai a ba su. To amma da yawa daga cikin masu kuɗi mako taurin hannu, yanzu duk wanda yake da miliyan 1 in ka baka iya taimakon shekara 50, ya kamata ka binciki zuciyar ka. Kana da miliyan 1 baka iya bai wani miliyan 1 cikin miliyan 1 baka iya taimakon shekara 50, ne fa da miliyan 1 ɗinka. Tunda cikin miliyan 1 shekara 50 kashi nawa ka buga cikin ɗaya. Amma sai mutum ya rinka lisai miliyan 1 nan, kai kana ganin ta yi maka ɗan, to shi wancan ko 50 ɗin baya da. To da haka duk ɓangarorin biyu ne suna son gyara. Idan an hana mutane bara, kamar yadda za mu zuwa ƙarshen darussan, za mu shi daga cikin matakan da na bibiya na ƙididdiga wajen da suke iya magance illar bara, taimakon gajiyu. Yanzu waɗannan guragu da waɗannan makahi, wanda a kasashen ma ɗabi'ar mutane da mutum ya zama kawo sai a ce shi kenan bai da wani wani sai dai ba. To makahin na ana iya ilmantar da su ilimin zamani, ana iya ilmantar da su ilimin addini, ana iya koya musu sana'ar hannu. Amma su wane ne za su zuba dukiya a yi wannan? Shi ne sai an samu ɓangaren hukuma, sai an samu ɓangaren masu kuɗi.
baban zai sa kuke ganin sahabbai in mutum yana da arziki sai ya wakafi. Ma'anar wakafin nan zai iya zuwa ne misali ya ba da gona, ya ce gonan nan za a yi nomanta, albarkar arzikin da ya fito a duk wanda suke gajiyayyu ne sai a rinka taimaka musu. A wane ya mutu ya bar marayu ba su da ƙarfi ba mai taimako su a taimaka musu. Amma mu galibi yanzu nafsi kowa kai shi ne sai Allahu musta'an. Na bai yi ba? Ranar Juma'a haka. Sai ka ga mutum ya zo ya so ko wata wani kosai ina jawo ra'ayin yara ko ra'ayin mutane ina rarraba mutane. Wannan tambayar tana daga cikin tambayoyi masu muhimmanci, shine sadakar ran Juma'a. Wanda duk ran Juma'a ga mutum ya yi canji dala 2 ko dala 5 ko 10 ko 20 wani ma har 100 wani har 10 duk Juma'a sai ya rinka sadaka. Wani ma sukari ko da biyu. To wannan sadakar hali biyu gare ta, ko ta zan shirka ko ta zan bid'a. Yau take zama bid'a idan ya zamanto kai baka sadaka sai ran Juma'a, ko ko a'a ka kayyade sadaka ne da ranar Juma'a, wanda ran Juma'a wadda yadda za a yi sai an yi sadaka. Amma da Juma'a ta shige kuma shi kenan to nan bid'a kake ba za ka samu lada ba, saboda ka kayyade sadaka da ranar da shari'a ba ta kayyade ba. Na farko ke. Na biyu da take zama shirka shine waɗanda 'yan sunfon su da bokayen suke sa su. Sai a ce ka siye su kai kuma ɗan guda za ka bayar. Kuma duk yaron duk wanda ya balaga baban shi. A wannan shirka ce. Ko a ce goro da tijawa kawai ake baban da yara. Ko a ce masa. Kai za ka tambaye kanka mutum ka biyo layi kana da ɗan sukari guda. Me ya fa'idar ɗan sukari guda? A ni za a yi wani da shi. Da haka wanda 'yan sun su da bokayen su ne ke sa su. Wannan sai zaman to kaga bid'a ce, wannan sai zaman to shirka ce, saboda in ma na yi ma aljannu ne ko kuma wani canfi ko abin da ya kamata. Hali na uku shine wanda bai kayyade sadaka ba da rana. In ran Juma'ar ya samu yana yi, in asabar ne ma zai, inda dare ne ko da rana, ana al-layli wa tarafan nahar, duk lokacin da tasawwur gari zai yi sadaka. Wannan shine ya dace. Shi yasa Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yace a da yana cikin mutanen da ke wannan sadaka. Duk Juma'a sai ya yi sadaka. Daga baya da karatu ya gane cewa bid'a ce, sai ya zare kashi daga irin wannan sadaka. Wallahu a'lam. Mallam tambaya ta kamar hadisin nan da ka ambata cewa Annabi ya ce kada ka nemi kowa wani abu. Ya shahe ka nemi dan uwanka karanta min kuɗi sai gudanar da. Kaga malam mutane tabakatin, mutane mataki. Yanzu ka waɗannan sahabban da Annabi ya ce musu ka hadisin Sauban da wako wa zai dauka min lamuni. Sauban yace la tasalin nasa shay'an. Wannan wata falala ce ke bantacciya. A lokacin da bukata ta taso ta nemi bashi ko ramci, shari'a ba ta hana ba. An fahimta, Annabi da kanshi ya saba neman bashi. Amma yanzu ga wata falala wadda idan kana so ka same ta to sai an waye gari ba ka roƙon kowa komai, to sai kaji kana iya ka ɗauki hadisi sai mu ce bismillah. An fahimci wannan kenan ba hadisin yana nuna cewa in kana da wata buƙatar da shari'a ta yarda a nemi taimako wajen wani, hadisin yana nuna cewa haramun ne ka nemi bashi, haramun ne ka nemi taimako. A wannan dai wata falala ce ke bantacciya. Kaga su wannan ko sanda ta faɗi ba zai ce da ƙonu ba. A wannan ba haramun bane. An fahimta, sai ne dan yana son ya samu waccan falala. Sannan su waɗancan guda 7 ne ko 8 ko 9 su kuma yarjejeniya ce suka ɗauka tsakanin su da ne. An fahimta, wanda wannan yana nuna cewa ka kai makura ne a kamala. Wannan yana kama da hadisin mutum 70,000 din nan da Annabi ce za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Sai ya ce me la yastarquna. Idan ba su da lahiya ba su neman ruƙuya wani. Kaga ka nemi ruƙuya ba haramun bane. Amma wannan wata falala ce aka rataye ta ga wannan mas'ala. In ka ce wani ibn ruƙuya to ba ka shiga cikin wadancan 70,000. Rishin shigar ka cikin 70,000 yana nuna ba za ka shiga aljanna ba. Sai an ba hisabi da bincike ba. An fahimta? Ha? Ko ta hanyar? Wallahu a'lam. Yana da duka